Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wato insha Allah yau cikin ikon Allah da yardarsa za mu tashi ne akan karatu ne akan abubuwa guda uku. Na farko da akwai Marquee Tag. Kun gan shi Marquee Tag rubutu ne wanda za ka ga ya fito haka kamar animation, ya fito daga nan maybe daga hagu ya yi dama ko kuma fito daga dama ya hagu. Shi ne Marquee Tag. Sannan sai checkbox, irin abin da za ka ga inda an ce kai cikin misali kamar gender ga an sa female male sai a ce kai cikin din naka. Sannan da radio button shi ma dai za mu bayani akan shi mun za mu gani insha Allah. Yanzu za mu fara. Sannan ko ga wanda ba sai subscribe ba da Allah ai subscribe, sannan da alama karara. So yanzu za mu import din folder mu zuwa cikin Visual Studio Code. za mu je directory din mu sai wannan ce folder ta mu sai mu ɗauke ta gona sai mu tafi ita ga fallon ta shigo Visual Studio Code ga ta web ga abubuwan da namu da suke a ciki ruwa duk ga suna a ciki. Wato yanzu za mu fara magana ne akan Marquee Tag. Let's say sai ka yi exclamation mark kamar yadda aka sani, sai ka danna enter. Idan ka danna enter ga generating wannan. Let's say bari mu canza rubutun nan gurin. Let's say bari mu sa today's topics. To wannan shi ne matsayin title din mu, ma'ana rubutun da zai fito a sama. Sannan sai mu zo nan sai mu ƙara da sai shi ma bari mu rubuta haifa sai mu sa today's topics. Sai muka misali muka rubuta wannan sai mu danna enter. Let's see sai muna so mu fara yin magana akan su, sai mu ƙara on order list ko bari mu ƙara order list ko L. in ka rufe ka ga yayi sai ka danna nan sai ka rubuta li sai ka rufe. Sannan sai ka rubuta let's say muna da Marquee Tag. Idan ka rubuta shi sai ka sako ƙasa sai ka rubuta wani li din. sai muna da checkbox, yawa checkbox yawa. sannan kuma sai ya yi magana akan radio button. Yanzu mun riga mun gama bayani akan. Sannan ko za mu zo mu ɗauki one by one. Yanzu za mu zo mu fara ɗaukan Marquee Tag. Shi ma misali sai mu sa shi a H4 sai mu sa Marquee Tag. Yanzu misali zai sai bari mu saving din shi. Ba mu sa Marquee Tag kawai mun dai dan abin da zai nuni da cewa wannan ne index. Idan ka bude index ɗinka za ka zo ka yi running ɗin shi. Dan ka running ɗin shi kun gani ya fito ga today's topic a matsayin title ɗin mu ga shi ya fito. Sai today's schedule ga shi nan, sai kuma list box ɗin da muka sa. Sai kuma zai magana akan Marquee Tag. Da mu dawo editor ɗinmu za mu zo na hunta radio button. Wani su dai za ku san OLI H4 ɗin nan Marquee Tag control Z Marquee. sai zo kasan shi to anan kuma za mu sa Marquee Tag ɗin ne. Marquee Tag shi Marquee Tag yadda yake haka yake. za ka sai ka open sai ka ta Marquee. gani ya fito sai ka close da kuma generator. sai in ka tashi a wannan Marquee Tag ɗin kana so ka rubuta abinka za ka zo daidai nan ɗin sai ka rubuta abin da kake so. Let's see muna so yi rubutu masa welcome
welcome back to this channel. Please subscribe. Sai mu saving din shi, already zai save din ina da file din da muka saving din shi. Zamu kuma browser mu, kaga a sai sai kuma na haka kun gani welcome back to this channel, please subscribe. Kun gani za ku ga tafiya, ina tafiya. Wannan shine makuta shi ya ga su default din shi na fitowa daga dama ya hagu, yana fitowa daga dama ya hagu. To in kana so ka canza shi za ka yi sa maku sai ka sa direction maku direction sai ka sa equal to, sai ka sa misali muna so fara daga right, mana yayi dama right, sai ta yi saving, sai ka dawo nan sai ka refresh. Wanda inda ya daga nan gudu ke fitowa daga dama ke fitowa hagu, inda da ya fito daga nan yana. Wannan shine maku tag. Sannan kuma shi kanshi wannan maku tag za ka iya ƙara mai misali girma, to ta zai sa mai h1 a cikin sa, misali inda zai fito babba, let's say h1. Shi wannan kasan automatic generation h1, sai muka yi ƙarshe kuma sai muka yi ƙarshe nan ma sai mun ƙara h1. Shi ne ya fito ga ainihin ga code ɗin nan daga maku, sai direction scroll to right, sai h1, sai welcome back to the kenan, sai ka save. Idan kai save sai ka dawo nan sai ka na refresh. Yin da wuce babba h1 rubutun yawa kun ga fito, please subscribe ga shi nan tg channel, sai direction in to right 3 ga shi nan. Wannan shine maku tag. Sannan kuma yanzu mu ci kan abu na gaba a cikin schedule ɗinmu. Cikin schedule ɗinmu shine radio button, yanzu misali mun ba da maku tag, za mu sauko mun ba da maku tag, sai mu sa mu ƙara misali h4 ɗin, sai mu sa radio out checkbox na line checkbox. Shi checkbox yadda za ka amfani da shi, suna amfani da shi ta hanyar input. Za ka sa input idan ka sa input type is equal to nan, sai ka cire wannan text ɗin, sai ka mai da shi ya zama checkbox. Sannan sai ka zo gaba gefe sai ka sa value ɗin shi, misali sai zama misali book, sai ka save ɗin shi, ka dawo nan sai ka refresh da checkbox ya fito. Amma me checkbox ɗin idan ka duba ai babu wani abu a gaban shi, kawai ya nan. Idan kana so ka sa abu a gaban shi sai ka zo a checkbox ɗin nan a sama za ka ƙara level kenan, kamar yadda na faɗa muku level sai ka ɗauko wannan checkbox input nan sai ka control x, in ka ɗauke shi kuma ka goge shi daga sai ka sa control v. Misali nan sai ka cire daga nan, ita kuma wannan book ɗin ita za ka cire daga nan gurin, sai kuma ita a gaban level kenan. Sai kun ga yadda ya ce dawo ga shi nan level in kai control s in gani checkbox ka shi wanda cikin book ya fito, za ka iya clicking ɗin shi da ko da yaushe. kun gani shi ne checkbox ɗinsa, ma'ana yin memory ana su kai checking. Misali ce checkbox nan za mu iya ƙara su as many as we want. Za mu zo mu copy ɗin wannan control c, sai mu paste ɗin shi control v, a wannan gurin gaskiya rbr tag
arabi attack attack domin ya isa ƙarfe zai kuɗi ke rufa yanki na kasa ƙarfe sahara sai control s na biyu aka yi ka zaɓi wani abu a cikin su haka yawan gani book checkbox a gaban shi pencil a sandi za ka cika kuma ka yi cire a disan da kai to wannan kusan shi ne magana akan checkbox na kun gani da a cikin bari ɗin yake wannan abubuwa wannan shi ne kusan almost bayani akan checkbox sannan kuma zamu da abu na ƙarshe ba checkbox ba shi kuma radio button sai bari ta shi a wasu domin mu bayan shi radio kuma radio button da za ka fara sa label ne kuma radio button da ka fara sa label ne label ɗin da su ya ka fara sa cikin label kawai label ɗaya na kashi sai na sauki shi ma an ka tashi zaka amfani da input type shi kwanan ba text ba sai ka samu radio ya kasa an kasa radio nan gurin da ka zo ka sa abin naka let's say na sai maka samu aya control s aka yi refresh kun gani mai shi ma abin ya fito kun ya za ka small ɗin da kamar yadda ka ƙara wancan shi ma ɗin za ka yi kawai just nan gurin to control c to control v this is so let's say fill control s to refresh wannan ya aiki ne ya hudu to ko da ka yi clicking ka tafi koma ya ne kai clicking shi ne radio button nan ga checkbox da amfani da shi sannan ga radio button ga shi sannan ga mafita ga shi wannan mai tafiyan nan yau dama kusan yau kusan insha Allah iya abubuwan da zamu kenan kuma nan zuwa nan ga insha Allah za mu building interactive website mai ɗan sauƙi wacce kawai za ka yi practicing ita domin ka nuna abokanka to kusan yau iya abin da inda ya mutu yake ga abin na farko da ya tafi na fitar da shi na fi direction right sai ya sai rubutu mai kudin sai checkbox da suna muna da guda uku bayro book bayro pencil and bayro sannan muka zo radio button na rufiya to kun ga kusan iya abubuwan da za mu tattauna a kai mun gode da ziyara wanda sai subscribe ba Allah sai a subscribe suna ga a danna alama ƙararra sannan kuma idan kun yaba aiki na dan Allah ina roƙon a yi min like na wannan bidiyon a gode da ziyarta.